da Al'amin Jifresh da Alpha Chess Borno sun shiga shakkun juna inda suka dakatar da duk wani shirye-shiryen auren su har sai sun yi gwajin jini, ma'ana an tantance lafiyar kowanne daga cikin su, wanda al'umma da dama ke cewa me yasa Jifresh yake tsoron Alpha Chess Borno, me yasa Alpha Chess Borno take tsoron Jifresh, kasancewar dukkanin su suna amfani da manhajar TikTok kuma sun yi kaurin suna. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, wasu hotuna sun balla a kafafen sada zumunta musamman a TikTok, inda aka hange Alpha Chess Borno da Al'amin Jifresh suna hotuna irin na pre-wedding picture masu nuna cewa sun kusa aure. Bayan hotunan da suka yi, waɗanda cikin hotuna har ma kiss da sumbata dukkaninsu sun gudana tsakanin Alpha Chess Borno da kuma Al'amin Jifresh, sun kuma sharɗanta wuraren da za a ɗaura auren junansu, inda Alpha Chess Borno ta bayyana ma manema labarai cewa za a yi auren Al'amin Jifresh da ita kamar yadda addinin musulunci ya tanada, da kuma ƙara da cewa za su yi bikinsu na al'ada, za su kuma yi auren coci. Amma fa duk da wannan shirye-shiryen, har ma da sanarwar sayar da anko da Al'amin Jifresh ya yi a kafafen sada zumunta, ita ma Alpha Chess Borno ta ci gaba da sayar da anko. Al'amin Jifresh a ƙarƙashin manajansa sun ci gaba da sayar da anko, ma'ana ankon da za a saka ranar bikin, sai gashi kai tsaye Al'amin Jifresh da kansa ya fitar da wata sanarwa kan cewa a dakatar da sayan ankon, sa'annan sai sun tabbatar da cewa sun yi binciken junansu na gwajin jini. Wannan ne yasa al'umma 'yan comment section suka tufa albarkacin bakin su kan cewa me yasa ma suka kulla alaka ba tare da sun yi wannan gwaje-gwajen ba, kuma menene ma abin tsoro tsakanin su, tunda duk kan wajja ce kamar yadda suka ambata. Yanzu haka dai auren Al'amin Jifresh da Alpha Chess Borno na fuskantar barazanar test din jini, wanda komi kan iya faruwa. To ko menene ra'ayinku akan wannan lamarin? Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.